satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo. Dallacin malama sake ne. An ki a sake kaɗan. Asabi, wai har yanzu biki da yana kukan nan ba? Cikin dare ma fa ina jin ki kina ta yi. Kai, kar ka sake min tsaki. Ni na san baba ta gata ta ciwo bashi da har kake min kallon banza. Me zai hana ku yi aure? Amma ka san fa yau ni na amshi girki. Ai ka shigo ka bani kuɗin cefa ne ko? Shekaru na zan dauka da baki. Laminu, kar ka sa kanka cikin damuwa. Kar ka sa kanka cikin damuwa chale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gurgo maka. Gobe ki kara. Daɗin Kowa Sabon Salo. Inna gashi nan. Bawan Allah, me yarinyan nan ta maka haka kawai? Ka kama ta kada ke ta kan neman haƙƙinta. Ke? Ni din? Kai ne mana. Zuwa mu uku ka kama ka gudu saboda ka san baka da gaskiya. To yanzu bawan Allah abin nan da kai ka kyauta haka siddan ka samu yarinya ka dake ta? Rashin kunya ta yi mun. Dama ke ce babanta? Ba ta da kunya shine kuma mata hankali. Au, kai wannan irin fitsaren rene ne. Na zo daga bin basi, zaka ce mun wani wai ba ta da kunya ne. Kai wannan irin fitsaren rene nace. Ba za ta nemi hakinta ba, za ka kama ta ka dake ta? Abinda zan ce da kai Allah ya saka maka da alheri. Aikin ka ga lada ga kuɗi. Amma likita albashinka ya kai kamar dubu sau dubu ko? A'a, ai ka san shi albashi sirri ne. Eh haka ne, haka ne kuma. Dan Allah ka yi haƙuri. Eh ka yi haƙuri. Ba da mu. Kaga da na yi karatun bokan nan ni ma. Da yanzu ne ma a sama nake ɗaukar kuɗina. Da yanzu albashi ake biya na kuɗin ba ruwana da wata wahala. To tunda kana da sana'a ai shi kenan ko? Gaskiyarka kuma. Ka gani nan? Babu wata sana'a da za ta gagare ni, sai dai yan aljani ne yake yinta. Allah ya taimaka. Amin, amin. Ga maganin ka sha. Karɓi ka sha mana, karɓi ka sha, karɓi, ciri ka sha, ciri. Ko ka ɗau azumi ne? A'a, ban ɗauka. Ai na hana ka na ci ka ɗau azumi yau ko? Eh, ban ɗauki azumi ba, amma maganin ne dai. To. Wato ni idan kuka salame ni likita, 20 ne kawai zan ringa mun kwararo-kwararo ina yi. In ya so masoya annabi ya su ringa bani sadaka. Ka ga ga lada ga sadaka. To, mu dai mun ɗauki niyyar tafiya. A zauna lafiya kuma a yi haƙuri da juna. To iya ba za ki ɗan ƙara mana koda kwana biyu ba ne ki huta? Lala, lala, lala. Ai ku bani kawai in tafi inda na fi wayo. Bawa kenan. To ai gaskiya ce. Inna? Na'am ɗan baba. Zan tafi wajen aiki. To a dawo lafiya ɗan baba. Allah ya tsare ɗan baba. Amin, amin.
Malam, yau fa inda za ta tafi? Ai ya sani. Na gaya mishi. Na manta inna. Shab, na manta. Subhanallah. Amma dan jira ni kadan. Tsaya da Allah. Kar ka bata min lokaci. Ni ba na son tafiya dan da rana fatsal-fatsal in shiga gari. Ai ba dadi inna. Ba dadi amma da ikon Allah ba zan dade ba zan dawo. To ka dawo da wuri. Allah ya tsare. Sai ka dawo. Shikenan saboda an rena mu mu mata sai a ci mana zarafi saboda an gaba mu da galiwu to an da ke ta din in za ki nawo mata ai sai ki nawo mata ko haka kace haka kace ke inna taho mu ta cikani wallahi tallahi baka da ki banza ba kini ma na da ki banza ko ke maki karbin ki sinada ki a cikin nan gurin yanzu kin gane ko ni zan ci zaki inna dan Allah dan annabi ki taho mu tafi ni wallahi dubai ki ga inda yake wani abu sai ka ce wani mahaukaci na ga amma baka saba kai me ne haka kaga haka kawai daga ya ce mai yarinyan nan kaya na zo daga bin ba'asi ya kama ta ya da keta sannan ni ma na zo yana kokarin cewa wai ni ma zai doke ni ya zaka dake wannan yarinya yarinyan da bata kanwar ba kanwar ka ba ka gane kuma nan wannan yarinyan kawai na sai ka tantance ta da wata karbi kudin ta cina ta mun rashin kunya shine ni kuma sassa mata ah baka kyauta ba baka kyauta ba to nuna ta mata yadda ni ba to tunda ta nuna bata yadda da kai ba ai sai a fasu sai ka fasu tunikin ko to ba gare ya nuna mana shi dan zabani bane ana magana yana wani ciccin abin nan yana wani cicci garewa Allah da annabi ki hakuri ta tabbaki da namiji kuma a bakin titi ba naki bane musamman ke da yake ayyuci shikenan ke ana zuwa makaranta kuwa to madalla Allah taimaka dan Allah hakuri dai za ku yi a baro Allah ka ta albarkacin zuwa wannan mutumin ba dan albarkacin wannan ba Allah da ya zo ba sai na nuna maka jiya ba yau bace bari in gaya maka ce miji uga ana azumin nan kuwa ha malam ana yi ai tunda sarki ya sanarwa da kuma ka dauka ai ba wani iya ni ai to madalla amma akwai fiyawta nan ne eh akwai a ciki to a ji a ka mun leda da ina so zan tafi da shi gida Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An tashi lafiya, Mallam Wali? Alhamdulillah. To Allah alfarma na zo ci Mallam Wali. Ta me fa? Abin nan dai da aka saba. Shinkafa za a ba mudu uku. Da jakar saman bita guda hudu. Idan an yi albashi zan hada da na baya na kawo maka. Gaskiya bashin nan yayi mun yawa. Wancan watan ma da ya wuce neman ka ne na rasa ko sisi cikin na baya baka rage min ba kuma yanzu ka zo ka ce in baka wani kai hakuri don Allah ka rufa min asiri da naji alat zaka ganni wancan karan ma Mallam Wali matsala aka samu to shikenan amma gaskiya da an yi albashi ka kawo min kudi na to Allah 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 Ah ba azumi na shafa ne da ga yayi kyau ne wallahi zuba mu uku a leda in an sha ruwa sai na ci sai a hada lissafi Malam Ayuba cincin din ma kayan yare sai ka ci bashi ne kai ka cika jan magana wallahi nace ka hada a lissafi haba ai kai ne ma kullun ciyan gayan haba kai dai bari Me nema idan baya ci wata rana nemo shi za a yi Mallam Wali Mallam Ayuba gaskiya da an yi albashi ka kawo min kudi na ka san kasuwancin yanzu ba wani abu ake samu ba hakuri kawai ake da dan abin da aka samu karka dan kudin ka tas dan bayar kwana biyu kana nan wallahi yanzu ni kadai nake zancen zuci nake tunanin ka cewa kwana biyu mu hadu ba wai kana nan kuwa ba gani ba ikon Allah ina babur din da ganka a kasa wallahi babur din na kaga na kai shi gyara ne can gurin jiya da sakamakon ruwan da aka yi ya shiga mun flogi ne ko carburetor ne ni dai ban sani ba na dai bar su gyara mu shine na je yanzu zan dauko shi sai kuma Allah ya mun hadu da kai Allah gaskiya ne shiru na ga kwana biyu ba ma ka billawa ko da gurin dan tanin ka dan leka a dan hira baka zuwa lafiya kuwa kai dan bayar ai rayuwar nan sai a hankali matsalolin rayuwa sun yi yawa tsadar rayuwa
duk ta mamaye duniya komai ya tsaya. Hawa buka kai da kake gauro ba mata ba ce fa ne ballantana ɗan kucuku ba mu haba dan baro ai tsadar rayuwar nan ba mai aure ba mar aure ta shafi kowa da kake gani ai ni na fi wani mai matar ma matsalolin rayuwa kawai sai dai kawai duk Allah ya ba mu yadda zani wayaya maganar zubi kana zuwa kuwa buka zubi wannan yarinya ɗan wulakancin tsiya ai na hakura da ita dan baro ina son tambaye ka wai gaskiya ne sallau ya dawo tabaran a haukace injuwa inji duniya ba a baki na ba haka mutane suke ta fada ko ina kai ana ta magana a gari amma dan Allah dan annabi buka in tambaye ka dan Allah dan annabi aina ka ji ana ce maka ya haukace a gari na ji kuma mutane suna cewa a bakin dan tani mai shayi aka ji ni yanzu bazan ce maka komai ba in kana so in an jima mu haɗu da kai a wajen yar iya mai dan wake in ya so bayan shan ruwa sai mu je asibitin Allah mutumi na warai kuwa kace ka san asibitin in dai ka zo akan lokaci ina nan to in Allah ya da zan zo a daidai wannan lokacin amma ni tsoro nake an ce yana dukan mutane yana cizon su gaskiya ne kai kake ci na baka na zo ba ka bari mu je in ya so mun je sai ka ga din gaba daya to shikenan insha Allah dan bar madalla kai ina za ku ina yi nufar dinku ai wallahi makara muka yi makara ku kai to yanzu ina za ku je diban ruwa to ku sauri ku je ku debo ku kai musu ɗan nema Manura barka da asuba. Barka dai ba mai gadi. Yau ka dan makara. Ai ba ma aiki na zo ba. Dan zan koma gida yanzu in dawo. Lafiya dai? Takanas kai na zo gani. To lafiya dai ko? Dubobi nake so ka ban. A tsakiyar wannan watan baba mai gadi? Wallahi uzuri ne da ni. To ni ma dubobi ne ce ni kenan kawai. Ga 1000. To. To na gode. To alhamdulillah. Na gode. To. Yawa idan ka je sai ka dan dawo da wuri saboda yaran nan masu abinci ɗan makaranta suna dan damun ɗan makaranta. Da su yaran suna dan haura-hauran tafiya. Kware kuwa in Allah da zan dawo da wuri ba zan dade ba. Allah ya albarka. Amin. Wannan ma ya isa. Amin. Ya isa. Allah ya albarka. Amin. Allah ya albarka. Amin. Nagode. Amin. Nagode. Nagode. Amin. Allah ya albarka. Saka da alkhairi. Yawo. Assalamu alaikum. Ka dawo? Eh, na dawo. Iya ga wannan ba yawa. Ai miki wanki da shi. To Allah ya albarka. Nagode Allah ya albarka. Allah ya albarka. In nake ya hakuri, ni ban samu abu na baki ba. Ha, ke yan nan. Ni ban zo domin ku bani wani abu ba.
wanda nazo domin shi ya bani kuma nagode ko kuwa yanzu ina kulwa kulwa ina ta kulwa ke ina kulwa baba na san irin wannan shashancin fa a'a mai kama da uwarta to Allah ya sauke to mun ga zamu da fara iya bazan ta ta mu to kai gaida gida na bar ku lafiya amin Allah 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 zuwa zan yi neman aiki kwana na biyu ban ci abinci ba. To yaro in banda abinka manya maya suka kare a tafiya tasha neman aiki ballantana kai yaro karami amma kaga nan hanyar idan kai nan ka miƙe sai kai hannunka na gu haka kana yin haku zaka miƙe zaka ga tashar a nan kaji maza Allah ya sauke samarin yanzu da kike gani ba sa son yarinya mara budurwa mara natsuwa sun fi son su ga budurwa a tsap tsap da ita Allah ya sa dawo su ce ni sarkin tsafta ke kenan kullum sai damun mutane da zancen wasu samari to ni ban san wasu samari ba ke kika san su kada Allah ya sa su so ni ke duk saurayin mare so ni Allah ya sa ai ko wallahi zo ki ji taurare ni wallahi in nema dole ko ki saurayi don wannan rashin jin naki aure shine maganin ki ki wuce mu tafi sha ana ga miki gaskiya kina murgude baki wani shagen magi wani karasa murgude kin gani ba la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tunda Allah ya yi ni na samu fara samun jikoki a duniya ban taba ganin jikar da na samu mara jin magana irin ki ba ɗan nema ban taba yi tunda nake ban taba jika mara jin magana irin ki ba ya hakuri mara jin magana ai sai ba ta da kirki ka duba ka ga daga rakiya duba fa abin da ta yi min asara ai yarinya ce irin wannan ra hakuri ake da su ina zuwa yanzu dan Allah dan Annabi ka duba ka ga irin wannan asara da ta yi min daga rakiya ba ki ga ya ubangi ba ki rako ni da ko kana an towa ta irin wannan yaran sai dai hakuri ingona an su yaran zamani irin wannan hakuri ake da su rike dora ingona ki muwari amma ke dai abin da kike fi kyauta ba wallahi da yake dokin mai baki yafi gudu har ka gazgata maganar ta to ni ba da gangan na bar mata da shinkafa ta batun tube ne idan ba ku za ku gode shi ai ba za ku kaleta kaleta ruciya ta kaleta ai kaleta kaleta muje yayi kai ha garinya Inna Na'am Sabulin nan da na baki ajiya shi zaki dauko mu Na yi kyauta da shi Kyauta fa kace Inna Iya ce za ta tafi ba inda abin da zan bata shine na dauki sabulin na bata Haba Inna Ta kin san da yanayi na samu kudin da na sayi sabulin nan wallahi da kir na samu naira 100 da na siya To amma dai ka san dai ba jika sabulin nan ne na sha ba ko kakar ka na dauka na baiwa Amma Inna kin san me zan yi da shi fa Ni fa duk ba nan ce ta da mun ba. Wai yanzu me ya magana ne? Kamar yaya fa? Game da kudin alaji da kika diba kika kashe masa mana. Kin sa mutun ya neman kallon macuci. Ah to wannan kai ta shafa. Ani aikin gaba tun ya gama. Wallahi kin ga Adama tunda ke kika kashe masa kuɗin nan ya kamata duk yadda za a yi ki samu kuɗin nan a biya shi ko da wasu kaya naki ne ko kwanuka ki siyar a kai masa kuɗin sa ta lalle fa in sayar da kwanuka na saboda naira 3500 wallahi abinda ba zai taba yiwuwa bane kai wannan mafarkin maka da yana shi mallam au haka zaki ce ras to wallahi bariki da Adama in zaki tsalle ki dafe kanki ki kisa kowa ƙasa dan masifa
tunda ke ce kika kashe kudin nan dole ke zaki nemo inda za a kai za a samu a kai masa yawa ma da ka ta mallan go lokacin da ranci kudin nan matukun da dai sana'ar nan wa aka taimaka wa a gidan nan ba kai ba to aka taimaka mun ko aka sabauta ne kin sa tsofai tsofai da ni bawan Allah nan tun yana gani na da mutunci yazo ya ritsa ni a matsayin makaryaci shikenan kai ka tashi sanfoti ka zama zakaran gwajin dafi kana biye da shi kana mai bauta to mun cin bakin wahalar da kai mai a to ba ke ce ga kikin jawo mun bala'i ba Ya ana ta kiran ka amma sai baka ji tun daga can sanin ku Allah ya garin African boy of the 21st century mutumi na sai kuma baka zo ba wallahi abin naka ne ban tausayi shi yasa na kasa komowa ai komai ya riga ya wuce ya gari ya labari na gama komai fa na makaranta ta next week zan wuce da gaske wallahi nake ga maka ya ka samu kudin registration din naka kuwa wallahi ina nan dai ina struggle kasar rayuwar nan idan aka ce ka fito daga puwa family duk kokarinka duk dagewanka wani lokacin wallahi sai ka gaza kai anya kuwa of course kai for some time you are too controversial na san ka ba haka bane rayuwar ce ta jari hujja idan aka ce iyayenka ba su da abin hannu duk kokarinka wani lokacin ba za ka samu daman karatun ba gaskiya ban yarda da kai ba me yasa kace haka kafi ni gata domin ni maraya ne kai ma ka sani amma saboda ina da kudiri da san na ga nayi karatu gashi na koma makaranta kuma ina yi ban kwanta na ce ni maraya bane babu wanda zai taimaka mu ko zuwa ne muka yi magana da mahaifiyata ta fahimtar juna na ga mai bata shawara cewa zan tsira gona ta da na gada domin in koma makaranta da kai ta mai fahimta ce da saukin kai sai ta amince gashi na koma makaranta ka da hanya ta kenan ka yarda da cewa karatu ba zai taba yiwa ba sai da kuɗi to ni ba ni da abin da zan siyar ta yaya zan yi in samu kuɗin bayan rannan ma a gabanka kaga abin da ya faru da mahaifiyata ana ba kana kin karba ka kudirce cewa za ka yi karatun ka ringa struggle ko yar sana'an nan ta nince ka ringa samu kana saving ka koma makaranta to haka ne ni da shawarar da zan baka ita ce kamar kullun yanda na saba baka ka daure ka je ka biya kuɗi ka zana jarabawan nan ta English ka gyara ta saboda ka san subject din naka duka ci ita kadai ce ka fadi wallahi idan ka ga yanda nayi artabu da mahaifina akan wannan kudin jarabawar wallahi sai kai mamaki dan da naje na tambaye kudin jarabawan kai tsaye gurin sanaji amma yace ba zai bayar ba to yanzu dai ina nan ina bubbugawa ya labarin mutumiyan ne wa bari'a eh mana ka san ba ni ba aure balantana soyayya karatu ni fa yanzu kawai na sa a gaba na wallahi ban yarda da kai ba amma kama mugun rena mun hankali ka san Allah mun fota ba madu da ita ba ba ta hukai kaga in an jima ka zo mu je dubiyar nan za ka sha labari gai sai an jima sai mun Alhaji kai da kanka baka da asuba ba dole in zo da kaina ba nace ba dole in zo da kaina ba sako fa mai huce sawu bai huce zuciya ba duk kai ka jawo wannan abin ka mai jiya ai na ganka na ki maka magana domin bai kamata yadda muke da kai ba in tsaya ina maka terere a gaban mutane ba shi yasa na kyale ka haka ne Alhaji ka rufa mun asiri ka mai wallahi ka bani mamaki nace ka bani mamaki kamai alai shekaru nawa muke tare da kai akalla fa mun kai shekara 20 muna yin hulɗa da kai na taba cutaka to amma yanzu ai ka bata rawarka da tsalle ka zauna kana zandar ƙarya wai kai tafiya ka tafi kai tafiya wai ka tafi ƙauye an makarsuwa kana ga ya mun wannan a waya
eh to wayar su sai dai in kudi na ne suka rasu nace sai dai in kudi na ne suka rasu ba ni kudi na naga 10,000 sun ce naira 13,000 suka baka da 500 Alhaji bari an ga ma gaskiyar zance gaskiyar lamari wallahi mai daki na ce ta dauki yan kan ta kashe amma na ce mata lalle ilalla duk yadda za a yi ta samu cikon kudin nan a kawo maka kudin ka Alhaji kai ya hakuri wannan shine zancen banza zancen wofi zancen shashanci kamai ya kike so ka mai da ni karamin yaro ne karamin mutum eh to bari mu fada ma la'adar ka ta gidana da na sayar na tsabari na rike ta a maimakon kudi na kuma daga yau na yanke duk wata hulɗa da kai daga yau daga rana mai kamar ta yau na dai fada maka Alhaji kai ya hakuri Alhaji kagama kushin ai ya riga da ya wuce ina wannan abokin nan nawa na zifi eh me ya faru da shi Allah ya taimake shi ya samu daman biyan kudin makarantar da nake ga ya miki da shike daman shi bashi da matsala a takaddun sa na kammala secondary to da kyau amma fa da yake ga ya fadi tashin dai sannan ya samu kudin nan ko baki ji wahalar da ya sha ba sai ni ma ya kara min karfin gwiwa dama ita rayuwa ai ya jajircewa ce to ina me zai hana ke miki bani wani abu in je in siyar sannan na samu nima in zaman wannan jarabawar tunda na je na tambaye kudin nan kuma an fada mun ni ma zan so hakan amma ka san matsala daya ba ni da kama siyar ba kadara na lillahi wa inna ilaihi raji'un amma ka kwantar da hankalinka zan samu mahaifinka zamu yi magana idan da yadda zai yi ya samu makara kudi ko da rance ne ya nemo saboda ni zan fa kowa fa alfahari da ka gama karatunka shikenan kai lafiya dan Allah mallam ka mai da ni makarantar mu dan Allah yunwa nake ji yunwa kace ji a'a to robot taka baka samu abinci bane ina ce makarantar taku makarantar mallam na ta'ala makarantar mallam na ta'ala eh na santa mu je kai ka mallam yaran nan ne yake bani labarin wani abokinsa wani abokinsa kuma wani yaro da suke shigowa gidan nan tare ana ce masa Nazifi oho na gane shi me ya faru a'a ba wani abu bane wai ya gama biyan kudin makarantar sa ne na gaba da secondary shine har yake ba dan Asaba shawara shi ma ya daure ya biya kudin jarabawar da bai ci ba ya kamata dai shine nace bari in maka magana ko Allah zai saka samu kudi ka bashi je ya rubuta jarabawa naje yi karatun sa mana mallam kenan karatu ai baya yiwa sai an tallafa wa mutum kai kokari man ka bashi kudi ya sake rubuta jarabawan nan amma sabokin ba mamaki to ina na gansu mallam ka kiyaye kirayen babun nan babu dadi to ina da su in ce kore shikenan kai hakuri
gani ne ai kayo baba iya me gyada siyayya yasa nace bari in maka magana koma makarantar yaran nan ko da kudi a jikinka amma sabo kin mutukar bin mamaki ashe wato duk abin da nake ido kike samu ba haka bane ashe kishi ma yake da mahaifiyar da ta tsuguna ta haifa dan na dan siya mata dan abin shan ruwan shine ke ma zaki biyo wata hanyar da sai ma kin karbi wani abu a waje na anan me zan kishi da inna akan abin da kai mata kishi kike da ita mana in ba ran kina kishi da ita ba me yasa zaki sa ido akan abin da nayi mata dan abin da bai kai ya kawo ba kai hakuri dan Allah kai hakuri shikenan ni bazan saka ta nawala ba sai an sa min ido to abun ma da ya ga na kawo wa inna bashi na ciyo duk bata kai ga haka ba ya kai mana shikenan ni ba ni da wani mataimaki ba wani wanda zai agaza mun kai na gaji nauyin ku yayi min yawa kuma gashi duk kokarin da nake a gidan nan ba kwa gani kisa ne yanki shawara ma an tarkata yaran nan in kai su can bara dan na huta kowa ma ya huta To kai min me biyo ka ne na ce kai min me na baka hakuri magana kudin ka alaji na Allah da annaba ka ya hakuri kurkusa idan na samu zan zo in baka ni fa da ka ganni nan kamai a rayuwata ba na san rashin gaskiya ba kuma na zama da mara gaskiya Alhaji tunda muke da kai haka ta taba faruwa. Ta yaya za a yi na sani? Alhaji za ka iya sani tunda dai harkokin mu ai a lissafa muke yinsu. Ina sauraron ka. Tuna da Allah da annaba ka ya hakuri. To naji. Nace to naji. Yaya? Na'am. Ina zuwa kuma. Can baya na je barka. Shine nace bari in biyo gidanku mu dan tattauna. Gashi kuma yinki cibis dake. Wallahi kuwa yaya. Ya aka yi? Magana ce mai zafi ta taso. Me ke faruwa? Kin san dai halin mutumin naki. Diye da kika kai ga sanin shi ya wuce nan. Kina da labarin ko yana shirin kai yaran ki bara? Ba me? Bara zai kai su. Na jima ina so mu hadin tsegunta miki. Ba mu hadu ba sai yau. Wannan mutum na rasa inda ya dosa. Ke da gara ki miƙe tsaye, in kina da hanyar da zaki hana, tun wurki hana. Wallahi, na san malam ba dan Allah yake so ya kai yaran nan bara ba, sai dan gudun ciyar da su. Kuma ni bazan taba kyalewa ba. Ke dai bari, da ne akai almajiranci cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Yanzu da abin ce gagar yaran da suke gaban iyayensu, balle wasu almajirai? Wallahi ke dai ko, nagode miki da kika so kika ga yamu. Ai ba komai yi wa kai ne. Kin san Allah ya hada kuma tsakar dalilin yara. Haka ne. Nagode Allah ya saka da alheri. Yanzu kin sani yaya? Muna rabuwa da ke. Gurin sa zani. Kin san an ce da zafi-zafi akan da ke karfe. Gaskiya ne, kai maza ki hanzarta. To kai da gida nagode. To shi kenan sai an jima. Malaman dai ba su samu. Salamu alaikum. Alaikum salam. An yi lafiya? Lafiya menene kuma? Dama zuwa ne mai magana da kai ta fahimtar juna. A'udhu billahi. Ni ba wata magana tsakanina da ke ballantana ta fahimtar juna. Kai haƙuri ka saurare ni. Allah ya sa an ji alheri. Dama magana ce akan Yawala da Isa. Me ya faru kuma? Ji ne an ce zaka kai su almajiranci shine nazo in ji waye gaya miki anguwa ne ake ta magana gaskiya ne amma ni karatu zan kai ƴaƴana kai wa Allah da manzon Allah ka bar yaran nan su karatu a gida yanzu harka almajiranci ya lalace yara ba sa tsayawa su karatu sai gararran ba akan titi
ke kada ki kuskura ki shiga harkata da iyalaina. Wai wai ke Halima aure na kike ne zaki zo ki dame ni? Ka tunani ma fa uwa ce kuma ina da haƙi akan su. Ke ki saurara, ni fa matar da nake tare da ita ma bata isa ta gaya min yadda zan da iyalaina ba, ballanta na ke da muka rabu. Ni dai koken arziki na zo gurinka ka taimaka, ka bar su si karatu a nan dan Allah, dan manzon Allah. Wannan kuma ihu ne bayan hari. Ai dai halin da yaran nan suka shiga ke ce sila. Ni kuma kware kuwa maimakon ki haƙura da Halina ki zauna ki ci arziki ki ba arziki inda yake, ki rungumi ƴaƴanki sai kika shiga fitina. Ke ce fitinan shiga nan sai kika labbaɓo yanzu dan muna finci. Ko ke mai kaunar ƴaƴa ko? Ko? To na yanki shawara. Ki tafi ki ban waje, na riga na yanki shawara ne. Assalamu alaikum. Akaram kallau. Assalamu alaikum. Wannan yaron ɗalibinka ne? Ka san ɗaliban ne da yawa. Ɗalibina ne. In ce dai ko lafiya. A can unguwar kan tudu na ganshi, a gindin wata bishiya yana kwance yana murƙususu. Fitinan ne, ne ya tafi yawon nasa na banza, ko? Ba haka ba ne. Ni tausayi ya ba ni, shi ne na ce sai na biyo sa na ga kowa ne malaminsa. Ka bar ni da shi. Tuntunan ake neman yaron nan ya tafi yawo. Ina so ka gane waɗannan yara da suke ƙarƙashinka amana ce a tare da kai. Akaramu kallahu, duk rayuwar da babu kulawa ita take jawo mana duk wasu masifu da muke gani a matsayinmu na iyaye. Babu wata shawara da wata a ƙasa, haka kawai. Ina zaman zamana a zo a nuna min ni ban iya tarbiya ba. Wallahi ba abin da nake nufi ba kenan. Gani na yi ɗa na kowa ne. Ganin wannan yaron a halin da yake ciki shi ne na zo na baka shawara da ni da sauran al'umma da muke tare da ita. To bari in gaya maka, tun ina shekara 18 na haddace Alƙur'ani, malami kuma ba abin yarwa ba ne. Saboda haka ka shiga hankalinka. Allah ya baka haƙuri malam, ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Haka kawai. Ina zaman zamana ina taƙara ta Alƙur'ani mai girma a zo a ci min mutunci, a nuna min ni ban iya ba, a nuna min boko. To aniyar kowa ta bi shi. Kai laminu, kai laminu, ba wanda ya ja min wannan rashin mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa kaina. Ka dai ka shiga gida a kai ka. A kawai. Ke. Zona.
kaina kike Halima? Ba na hana ki fita da yamma ba ba tare da wani dalili ba. Yaya, ka shiga maganar nan. Yanzu muka hada da yayi sabuwa a hanya. Take fada mu Ayuba zai kai yaran nan almajiranci. Yanzu dan Allah, ina Yawala da Isa suka isa akai su almajiranci. Ta. Daman abin da na guda kenan tun farko. Daman na ga ya miki Ayuba ba mutumin kirki bane ba. Bai san darajar mata ba barantan ƴaƴan da ya haifa. Kika yi kirmishishi kika ce ke kin ga miji. Yaya. Duk wannan ya wuce. Tunda kaddara da raban ƴaƴa ya hada mu. Shi dai kawai so yake ya kunsa mun bakin ciki tunda yana jin haushin mun rabu. Ba haka bane. Tirran gini tirran zane. Daman Ayuba ba mutumin kirki bane. Ke ce baki san shi ba. Dan Allah yayi ka shiga maganan nan. A gaskiya ba zan shiga ba. Kin san dalili? Ni ba ni da hurumi da zan hana Ayuba kai yaran sa karatu. Saboda yana da haƙi akan yaran sa da zai yanke shawara akan su. Yaya. Harka almajirancin nan ta lalace ba irin ta da bace. Yawancin yara haka suke koyan dabi'u marasa kyau. Saboda rashin kulawa. Ke kika san haka? Amma shi bai sani ba. Koda ya sani ya take sanin. Yaya. Garagace na ta kurama. Ni ma fa ina da hanki a gansu. To, ni ba zan miki ƙarya ba ko in miki yaudara. A wancan lokacin aikin ga a gaban ke ci ya ci zarafi na. Magana da shawara da zan baki anan ita ce. Kawai ki je ki ci gaba da wa yaran nan addu'a. Allah ya shirye su. Tashi ki shiga cikin gida. Ki shiga gida. Likita amma maganin nan daga kasar Masar yake ko? Me ka gani? Haba. Tene yayi wa hanta ta diran mikiya. Sai tafiya yake yi jin shi nake zulub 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 zulub. He tafiya yake ba hayyan ba tafiya yake. Kai sallofe da ban dariya kake. Allah ya sa dai daga shi na warke. Insha Allah, insha Allah. Daman ka ce akwai wata magana da zamu yi da kai. Eh, bare ni gaskiya. Dama a matsayin ku na matasa. Kuma da yake kiyan macece shine nake so ke ban shawara. Wato amini na ne kuma ogana ya kwace min matata ya raba ni da ita. Shine nake so ke bani shawara me ya kamata na yi na burge ta wanda ita ma zan ƙara raba su da ita. Kuma asiri yi mata dan wallahi kaunar da take tsakanin na da Furera ba za ta iya rabuwa da ni ba in ba wani asiri aka mata gagarumi ba. Gaskiya sallo abinda zan iya gaya maka ka san addu'a makamin mumini ne ko? Sai haka ne kuma. To ka dage da addu'a ita kuma Allah sa ta gani. Sai haka ne. Gaskiya abin ba daɗi sai kuma abu ne biyu. Ai nake gawa nan ka ce ka san wajen? A'a sosai ma. Kai. Baka da hankali? Kai tsaye zaka shiga kana jin abin da ake faɗa akan wannan mutumin? Dalla malam sake na zo mu tafi da Allah. Kai sai tsoro sai ka ce fara kura dalla. Wallahi ga ina da ban dariya kake. Ba amma alaikum salam. Sannu? Na'am. Sannu ya jikin? Ya yi ƙarfi nake ba abin da ya same ni dan ba. Ai jiki alhamdulillah yanzu ya zama normal kuma bai taɓa rashin lafiya ba. Ah masha Allah masha Allah gaskiya ne. Kai kai. Bari ni muce. To likita. Allah ya kare. Nagode nagode likita. Allah ya saka da alheri. To masha Allah. Nagode. Kai. Sanno ina ikon Allah. Yawwa. Amma na yi mamaki yadda na ganka haka. Ka ji baka da wani zance. Yo tsofewa ne ko me ka gani? Mutane ba sa tsoron Allah. Su ringa kirkirar magana suna fada. Yo me aka ce kuma an yi? Me aka ce an yi? Ka bar zancen nan kawai. Yo ni kun ci kuku yani kun yi gabar da ni. Don Allah ku gaya min menene? Ni ko da ina munafurci ba zan ki fadar abin da aka ce an ce ba. Kaga dan kofatin godiyar Annabi ka gaya min menene? Sai ka gaya masa. Tunda kai ka dauko maganar. Ta akai ka haukace kana cizon mutane kana dukan su. Ni din
dan daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga yamin wane ne ya fada ai maganan nan ba wanda bai ji ta ba a fadin garin nan domin ta yada ko ina ni ku ga yamin wane ne ya fada waye fada ka ga ya masa tunda kai ne ka dauko maganar sai ka ga ya masa ni babu ruwa na a ciki wallahi to cha suka yi a bakin dan tani mai shayi suka ci tabbijan dan tani dan tani Ni dan dawalin majina a hauna a zame na hawo mutun na zauna daidai a hauna a fadi ni rijiya kin bugar bara bangado a sati mai zuwa cikin shirin dan kowa sabon salo to bazan dauka ba in dole ne sai in ci ya kamata mu samu warkan mu mafuta ki duba ta irin rayuwar talaucin da muke ciki a gidan nan baguwa kike ne Allah wata baguwa ce na abinci ma da kirmi ke samu to yanzu wannan gidan da na koma shine ta biyo ni duk da kasancewa ma dai na san kun rabu kauta ina waje na kika zo to zo mu shigar da ciki zancin wofi wani dare ne je maki mai gani ba ka san da farin sani he he